Abun baƙin ciki ne sosai da ake yawan faɗi cewa matasan Arewa shi ma zaune ne, ko kuma a ce musu 'yan zaman banza. Amma ko kaɗan ni ban yarda da wannan ba. Hujjata akan wannan magana shi ne, duk wani aikin ƙarfi da ka sani ana yin shi a wannan ƙasa, kama daga arewacin Najeriya har zuwa kudancin Najeriya, mafiya yawan shi samarin Arewa su ne ke gudanar da irin wannan ayyuka. Kai ta kai ga saurayi daga arewacin Najeriya yakan iya tashi su yi gungu su bar ƙasan nan, wasu su sai da rayuwarsu su bi Sahara su tafi wata ƙasa domin neman halal ɗinsu. To wannan shi ke nuna cewa ba wai cima zaune ne su ba, a'a akwai dai abin da ke faruwa. Bari mu ba ku wani ƙaramin tarihi kaɗan idan muka koma baya. Lokacin da aka yi yaƙin duniya, Ingila ba ta yi alfahari da samari da suka kai samarin Najeriya ba, musamman samarin da suke daga arewacin Najeriya. Sun fi taka muhimmiyar rawa a wannan yaƙi da aka yi da Ingila a yaƙin duniya. Sannan ban da haka ma, ka duba ayyukan da aka yi da baya, sana'o'i da sauran abubuwa. An gaya maka dalar gyaɗa ta Kano yin kanta ta yi, zunzurutun zaratan matasa su ne suka yi wannan aiki. Sannan ban da haka, ka duba abubuwa da suka shafi haƙar ma'adanai da sauransu. Za ka shiga dazukanmu ka ga yadda matasa ke sai da ransu domin su haƙo ma'adanai su zo su rufa ma kansu asiri. To ina mai tabbatar muku, samarin arewacin Najeriya abu ɗaya suka rasa har suka shiga cikin irin wannan hali. Me ne suka rasa? Shi ne shugabanci. Sun rasa waye ko kuma su waye za su ja ragamar su riƙe hannunsu a kai su inda ya kamata, a kai rayuwa a cicciɓa ta zuwa inda ta kamata. A'a, ba wannan ne a rayuwarsu ba, ba shi ne a ransu ba. Sun gwammace daga ƙauri sai gwiwa, daga su sai 'ya'yansu sai matansu. Kar ku manta, yawanci shugabannin ƙasa da aka yi daga kudanci su suka kashe mana fa kamfanunnukan da matasan da ake magana ake ce ba cima zaune ke ayyuka irin masana'antun auduga, irin masana'antun haƙar ma'adanai, irin masana'antar noma da sauransu. Duka suka zo suka kashe su da gangan, amma mutanen namu, manyan namu ba su yi komai ba, ba su ce komai ba. Shi yasa har rayuwa ta koma ta cima zaunen kamar yadda ake faɗi ga su samarin Arewa. Sabida haka samarin Arewa ba cima zaune ba ne. Allah dai muke roƙo ya kawo mana waɗanda za su ja ragamar waɗannan zaratan samari. Na gode.